idan muka dora mutum akan magani mutumin kuma ya ƙiji ya bijirewa shan maganin to duk matsalar da ta bullo daga baya za mu ɗauke shi a matsayin wato matsala ce ta bijirewar da yi kuma sakamakon shi ke faruwa da shi ni ko sai irin wannan abin ya faru ban cika daga hankali na kai saboda ya za a yi kai da lafiyarka an baka magunguna amma kai banza da su ya kamata na gaba kake yi gaskiya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Doctor? Muna da patient emergency. How serious? Very. To, ki je ina zuwa. Kamar anjima zaki zai yi kan da me sunanka? Sunana Mahmud. Ita kuma mijin yace fa? Khadija sunanta. Ko mene sanadiyar hadarin ta? To mota ce dai ta buge ta ma'ana hatsari ta samu. Amma likita how serious cikin nata yake? To jiki gaskiya suna very serious saboda ba ta da wani internal injury. Yawanci injury din na waje ne. Yanzu ga isin maganin da rabin ta. Abin da ke so shi ne a siyo a kawo da Allah ka gaggauta saboda akwai wanda nake bukata da wuri. Babu damuwa Allah. Allah ba ta lafiya. Wayo! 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 Calm down. Calm down. Salamu alaikum. Ta tashi ne? Ta farka. Amma sai kuma tana ciki ya kan a cici ta ban san me ya faru da kici a cici ta. To ina ganin kamar motar ta shi yasa take cewa cici ta. Ya kamata ka zo na kusa. Saboda idan ta farka ganin ka zai sa hankalinta ya kwanta. Ka gane ai ba za ta yi tunanin wani abu ba. To kana ganin likita kamar yaushe za ta farka? To mai yiwa zuwa gobe da safan Allah da muke sare za ta farka sakamakon allura da ne mata yanzu. To ina zuwa aiki da safe. Amma in na taso dole ne zan biyo sai yanzu duba ta. To abin da zai faru ina ganin ka nemo wani ko wata da su da ita wani danginta ko kuma danginka. Na fahimce ka likita ba ko. Allah ba ta lafiya.
je mana. Ana nufin shari da jiko ne alheri ya tafi. Ya kamata ka san cewa jefowa cutarwa ne, shi kuma jefewa cetarwa ne. Ba wanda zai miki wani abu a asibiti. Kin sa ka so kina buƙatar ki zauna yanzu ki kwanta ki huta ki dawo da jiki. Sannan zan miki tambayoyi game da rayuwar ki ko abin da kike ciki. Da ina son cutar da ke, da ina cutar da ke. Kin san kwanan nan kike ne? Me kashe ki sai tsaya yana kula da ki har tsawon kwana? Sai ya miki mutum. Kiji? Na san kashe ki tana yana da kashe. Ki san kwanan nan kike ne? To. Ki ya ta farka kuwa wannan mara lafiya? Ita ta farka sai dai kuma gaskiya akwai wannan al'amari da ya faru wanda ya fi baya. Ali haka ba su to bari ku nan da su ko A kai. Ki ofis na so. Saboda akwai abu da ya kamata a ce mutum na da na bata ne sana bacci. to mu je. Sunna. Malam Mahmud, Na? tsakaninka da Allah me asalin dangantaka da ke tsakaninka da maciya? Khadija mata ta ce. Matarka. To, matarka ce amma kuma tun da ka kawo ta asibitin nan babu wasu danginta da suka zo ko kuma kai naka dangin da suka zo duba ta. Sai nurses ne suke ta faman ɗawainiya da ita. Ya aka haka? Naga kamar likita nan ai kamar private hospital ne ko? Ko kun gaji da kula da ita ne? Naga babu wani charges da kuka min wanda ban biya ba. Ko ɗaya kawai dai na yi tambaya. A takaice dai da ni da ita gaskiya ba 'yan garin nan bane, baki ne mu. Aiki ne ya kawo ni garin nan. Na ɗauko ta kuma na to da ita. To abin da yasa ban buga wa 'yan uwanta waya ba. Ka san wani lokaci idan irin wannan ta faru, idan ka nemi mutum ka gaya mara, to sai ya daga hankalinsa akan ko wani nashi ya shiga wani hali daban. To na fi so dai kawai idan ta farka sai mu kira wayar da ni da ita sai ta gaya musu da bakinta. Abin da saka jana wannan maganar akwai wani abu ne da naga tana yawan firgita, tana cewa a cice ta ka kashe ta. To da farko na yi tunanin cewa ko saboda zafin bugu ne da mota ya mata ta gigita, amma daga baya sai na gane cewa dai da aka yi yunkurin a kashe ta. Kai baka tunanin akwai da kake zargi da zai iya yunkurin zai kashe ta? To gaskiya ba na zargin akwai wani yunkuri na hakan, kuma ba zan ce babu hakan ba. To amma dai ina ganin mu bari in ta farka sai mu ji daga bakinta, ita ce wadda ya kamata ta baka wannan amsar tambayoyin da kake mu. Shikenan, Allah ya farka da ita lafiya. Amin. Da farko zan fara tambaye ki me yasa kike tunanin cewa an yi yunkurin kashe ki? Ba tunanin ana yunkurin kashe ni nake ba, tabbacin hakan nake da shi. In kika ce tabbaci ba kina nufin cewa kin san wanda ke so ya kashe ki ko? Kwarai kuwa mijina ne. Miji?
Ƙwarai kuwa, da na tabbatar da haka shine na gudu don in ceci kaina. Ina cikin gudun ne mota ta buge ni. Ban tashi tsinta kaina ba sai na ganni anan. Shine nake tunanin ko an kawo ni ne nan don a kashe ni. Saboda na san ba zai kawo ni nan don a ceci rayuwata ba. Ya kake kasancewa mijinki ne kawo kina bayan ba haicin kike ba? Akwai lokacin da ka shigo kana waya sai na ji ka ambaci sunansa, ka ce masa akwai wasu magunguna da za a siyo. Shine ni kuma nake tunanin magungunan su ne waɗanda za a yi amfani da su don a kashe ni. Wannan kuma ya sa na fita domin tserewa tun kafin a kawo magungunan. Dankali. Amma gaba ɗaya gaskiya mijinki bai kama da wanda yake ne kashe ki ba. A takaice ma dai fafutuka ya rika yana faɗi ta shi ya ga cewa lalle kin samu lafiya. Abin gaskiya ya ɗaure min kai. An yi kika ce mijinki yana yunkurin kashe ki biki kuskure ba kuwa? Dukkan zarkazar ɗinsa da yake yi na banza ne, kawai saboda ya ga burinsa bai cika ba ne. A wannan karan bai samu dama ba saboda ya ga an kawo ni asibiti. Yanzu ma so yake ya ga ya samu na fita sai ya samu hanyar da zai kashe ni ba tare da ya samu wata matsalar ba. Targashi. Yanzu mai abin? So nake ka taimaka mini. Wani irin taimako zan miki? So nake na baka sako idan ya zo ka bashi. Ta ce in gaya maka cewa kar ka sake tunkara hanyar asibitin nan da sunan ka zo gurinta. Alaƙa da ke tsakaninka da ita ta ƙare. Sannan ka rubuta takardarta ka bata. Da kai da ita tsakanin kuwa komai daga yau. Gidan nan kuma in har ta warke ta koma gidan nan ta tarar da cewa babu wani abin da tana tabbatar maka da cewa hukuma ce ta shiga tsakaninka da ita. Da ƙarshe kuma ta yi ma fatan Allah ya shirye ka. Ka ce ta baka da Allah. Allah da ka ta likita. Gaba ɗaya ni fa ka rikita mun kwakwalwa kwata-kwata ban fahimci abin da kake nufi. Me wani maganar kaya domin gida da shari'a kuma ka ji mana? Ko? Haka za ka gane wa dama. Likita, har ga Allah ban fahimci abin da kake nufi ba. Ba za ka taɓa fahimta ba saboda ba ka so ka fahimta. Kuma daga ƙarshe na san duk wayannan kalmomin da kake gaya min ba za su taɓa fitowa daga bakin ta ba. Sai dai idan akwai wani abu da ka ɓoye a zuciyarka kake so ko nan. Ko kuma abin da kai ka ɓoye a zuciyarka. Likita, likita. Likita, ya kamata ka tsaya mu suna tsakanina da kai. Ni da ita mun bincike kai ne baka bincika ka ba kuma ita ifai. Abin da nake so da shi ne tun da ta riga ta ce ka ƙara zuwa gurin ta ka rufe kanka asiri ka tafi. Ka gane likita ka. Security. Bismillah, kuma maza. Wannan kake tunanin yi wannan mutum kai waje da shi ka shaida shi. Ba na son ƙara ganin shi zuwa asibiti. Ka gane shi? Ka gane shi waje da shi. Kai ƙara ganin asibiti. Ka ta ka bar kai ta cika. Assalamu alaikum. Ya saukin jikin naki? Alhamdulillah, yanzu na fi buƙatar sauƙin zuciya da sauƙin jikina. Ina so na sani ko ka isar da saƙona zuwa wurin tsinan nan. Na isar da saƙonki. Sannan kuma na gaya wa security cewa kar su sake barin shi shigo asibitin nan. Na gode, Allah ya saka da alheri. Ba komai. Amma kin san wani abu ne? Ina so ki bani tarihin rayuwarki saboda in san menene ya faru da ke, saboda ina ganin wannan abin al'ajabi da kuma abin tausayi haka tare da ke. Akwai kuwa har da abubuwan takaici da kuma na bakin ciki. Mahaifina hamshakin mai arziki ne, ya rasu tare da mahaifiyata akan hanyar su ta dawowa daga Kuwait a wani hatsarin jirgin sama. Mahaifina ya rasu ya bar min dukiya mai tarin yawa. Dukiyarsa ta dawo hannuna kasancewar ni kaɗai ce 'yarsa da taimakon wani kawuna
bayan shekara 2 da rasuwar mahaifina muka haɗu ni da Muhammad muka fara soyayya da shi. Zuciyata ke da yau zabi so ya wuce wasa, zo mu zauna tare ki zam abokiyar tarayya. Zuciyata kai ta yau zabi so ya wuce wasa, zo mu zauna tare ka zam abokin tarayya ta. Ita dai soyayya ana gina ta akan yarda, ita ce mai sa zuciya sanyi kama da ruwan randa. Jarumi na fula da ana gane shi ne sanadin sanda, san ki dole na jajirce na gobe na so a kiran ba. Zuciyata kai ta yau zaɓi so ya wuce wasa, zo mu zauna tare ki zam abokiyar tarayya ta. Dukkanin soyayyar mu da sha'awa ko ba a ce muka ba, tunda dai mun yarda da juna ba a yi mana tilas ba. Ka yarda na yarda ashe zaman mu ba zai yi muni ba. A takaice na tantance da kai nake son zaunawa. Kwalliya ina yau ke nake zaton ke dubawa, ina yau lafazi mai daɗi so nake ki darawa, ina yau taku ɗaiɗai ke nake san birgewa, farin cikin ki nake so ko da yaushe ba wai bacin rai ba. Zuciyata kai ta yau zaɓi so ya wuce wasa, zo mu zauna tare ka zama abokin tarayya ta. Zuciyata ke da yau zaɓi so ya wuce wasa, zo mu zauna tare ki zam abokiyar tarayya ta. Wanda ya dace da masoyi murna za a taya shi, domin ku shi ne isa a farin ciki zai kama da shi. Kusa da cikin jere koko a fara domin ne gamo da shi, kamar ka zai yi wuyar samu cikin maza kai ne a gaba. Wanda ke kaunar kai idan ka so shi ba laifi ne ba, haka ma mai kyanka idan ka ke shi bai zama aibu ba. Kowanne a ciki in za mu yi yan uwa mai dan rabba, zuciya ɗaya za mu rike mu ci ni ba babba. Zuciyata kai ta yau zaɓi so ya wuce wasa, zo mu zauna tare ki zam abokiyar tarayya ta. Wayo na wayo daɗi a raina, kalle na juyo ya abin kauna, in maka oyoyo farin cikin raina, na ƙara damke son ka ba za ni yada ba. Zuciyata ke ta yau zaɓi so ya wuce wasa, zo mu zauna tare ki zam abokiyar tarayya ta. Zuciyata kai ta yau zaɓi so ya wuce wasa, zo mu zauna tare ka zama abokin tarayya ta. Sharifa, to gaskiya ko na mutum da mun ginto mata da miji a kan nan. Saboda gaba ɗaya son ki ya takura wa zuciyata. Yanzu me ya rage mana? Babu abin da ya rage mana, dama kai kawai nake jira na ji kayi magana. To ashe ke ce ma kike ta wahal da mu. Menene wani abin da bai dace ba a cikin nan?
ai yanzu a zamanin nan da ake tsakanin mace da namiji bai kamata a ce wani ya ɓoye feelings ɗin da yake ma ɗan uwan shi ba. Babu wani abin kunya a ciki ai. Duk da haka jira nake in ga ka fara magana saboda ban sani ba ko baka shirya ba. So ai ni a shirye nake ai. Ba wani abu ne dama yasa ni ban furta miki ba. Saboda ke mace ce mai tarin dukiya, kada in yi miki magana ki zaci ko hakan yana da nasaba da tarin dukiyar da kike da ita, shi yasa na nemi in aure ki. Me yasa aka yi min wannan tunanin? Me yasa aka ɗauka zan kalle ka a matsayin wanda yake so na don dukiya? Ki haƙuri ba buri na ba kenan bata miki rai. Tabbas bai dace na furta haka a gare ki ba. Abin da ya fi bata min rai shine tunanin nan da kai yana nuni kamar ba ni da wani abu da za a aure ni domin sa sai don dukiya. A'a ki haƙuri dan Allah. Ke kuwa kike da qualities na macen da za a iya aurenta ko ba don dukiya ba. In haka ne me yasa ba za ka yi tunanin zan danganta azababinka da wani abu daban ba sai dukiya? Tasirin da dukiya ke da shi a wannan zamanin da muke ciki shine yasa na farta haka an a gare ki. Amma dan Allah ina so ki yafe ni, ki ɗauka a zuciyanki cewa ban taɓa furta wani abu makamancin haka ba ma. Ki gafarce ni. Tarin dukiyanki kwata-kwata ba sa gabana. Ko da a yau ke ce kika fi kowa talauci, ni zan iya auren ki a matsayin matata kuma mu zauna lafiya. Shikenan, nagode. Insha Allah zan gaya wa kawuna. Za mu zama miji da mata, ni da kai, kwanan nan. Kice sunanki Sharifa. Sunana Sharifa. Amma bai san mijin ke ga mun cewa sunanki Khadija. Ban san me yasa ya boye maka identity na ba. Ka san criminal sun iya taka tsantsa. Me yiwa wannan yana daga cikin makircinsa. Shikenan. Ci gaba da wannan labarin naki. Da na ga kawuna ya ji daɗi kwarai da gaske. Ba a fi wata ɗaya ba aka ɗaura mana aure ni da shi. Na samu farin ciki mai yawa domin ya nuna min kulawa fiye da yadda nake tsammani. Ban ɗauki hakan a matsayin wani tarko da yake ɗana min. Wato yanzu ne na tabbatar da cewa na tsinci da ni akali. Da ban samu na aure ki ba, to tabbas da na yi babbar asara a rayuwa. Dukkanin wata amarya ka tafi ni farin ciki ba. Na ɗauka da na rasa iyayena na rasa farin ciki na. Sai ka tabbatar min da ba haka ba ne. Akwai rayuwar aure. Na gode da kulawar da ka bani a kan wani biyu. To ai ni ne ya kamata a ce na miki godiya. Godiyar ma irin godiyar nan ta musamman wanda sai na sa gwiwa na a ƙasa kafin nan in gode biki. Kuma za ka yi da wani, ina fa da shi a yi. Gaskiya ni ina so a saya mu ba haka ne. Ha ba, wani irin ba kuma. Kada ka gama mu don kuka baya mu. Ke zira ma kina duniyar na har yanzu?
Mahmud kana nan kana shanawa. Yana biyu har yanzu baka daina. Ziga matata da na san baki san na yi aure ba. Bai sa. To ga Mahmud nan dai sai a rike shi da kyau saboda yana ɗan banzanci. Ruki? Na'am Mahmud. Allah sarki Mahmud kwana biyu. Wai yaushe kika dawo ne? Na san dai baki a garin nan. Wallahi to ai baka damu da ni bane shi yasa baka nemi inda nake ba. Wai kin san yanayin abubuwan namu ne, abubuwan sun yi yawa. Na san cewa baki san nayi aure ba ko? Ga matata ai. Ha ba da Allah. Wallahi. Sanni ba. Dubu ku da 500 ne. Okay, sai ka haɗa nawa ne ita nata? Nata 15. Okay, 5,000 ke. Sarki. Huta lafiya. Ruki, sai ya na ga kin rinsa idanu me kira miki magana nake miki na ga kin ki kula idan dai fa akan waɗannan ƴan matan ne kike daddaura fuska na ma kin saki ranki saboda wallahi ƴan matan da kika gani babu abin da yake tsakanina da su ɗaya da kika gani makociyar mu ce ɗaya kuma budurwan wani abokina ne babu wani abu tsakanina da su Wallahi ka san me? Gaba ɗaya zuciyata ji ne tana ta farfasa kamar za ta fashe saboda tsabar kishi. Ni a tunanina wallahi ko zuwa kika ganni da mace ranki ba zai ɓaci ba saboda za ki ɗauka kawai ba ni bane saboda yadda kika riga kika shiga cikin zuciyata ba na tunanin zan iya ganin wata har in ji ina son ta. Kai ka ɗauka da wasa nake? Wallahi da gaske nake. Ji ne zuciyata kamar za ta fashe. Au, na manta fa. Ka ce in mun kusa zuwa kemis in tuna maka. Kar mu wuce kemis ɗin. Haka ne fa, kin san ni ma na manta kuma duka. Kaga yaron da 'yan mata ke yayi, kaga yaron da ke da mata fada. Yau kuma wannan aka samu? Wannan mata ta ce kusan na aure ba ku. Sannin ki.
Amma ka raina mawa hankali. Kai ne za ka wani aure yanzu? Aure? Mata ka ce, sannuwa. Ina wuni? Ki a hankali, kin ji ko? Dan na ga alama ki ba yan kallo ba ce. Ya kike wannan magana? Da gaske ba mata ta ce. Wani uba, lalle ma mu dan kure ka. Wanda kawata. Kin yi yaki. Ko bari na are shi da Allah za mu yi wata magana. Gani ba. Allah ka bani ba. Ko da bice ta ba. Zo nan. Ko da na ga ko ka ja mu. Dan ma ban yi hojin dinka a gaban ta ba. Kai da kana nufin ka ta ka mu kawo sai zaka je ka zauna lafiya ne? An raina hankali. What kind of nonsense? Wannan wani cin mutunci ne da cin fuska a cikin bayanan jama'a da ganna ke wannan gidan. Wannan shi ne mutum da ya maka da ka zai da kamar ba kiya da hauka. Ni abin da ciki. Menene kunya da ta tsaya na bisa da friends da ruwa kike? Me a gurin? Kai a gurin wannan ba abin kunya bane ba. Kuma wulakanci shine abin da idan ka gane maka. Dan na dauki motata na da gidana shine ya zama abin wulakanci a gurin ka. Sharifawa abin da yake ya koma Abin da ya fi gori ba zan yi maka. Ka daina iban motoci na kana zuwa. Kana yi wa matan banza bunga da su. kina nufin ina mu'amala da matan banza ke. Ba na zargi ka. Ba zan zarge ka. Alhali kullum muka fita ustazai ne suke zuwa suke gaishe ka. Ko ka manta lokacin da kusa na biyawa wata ustaziya irin allo da tawada ta siya a supermarket. Me ke nufi da wannan maganar da kike? Ina nufin abin da kusan zai ce maka. Ka daina iban kuɗi na kana zuwa kana yi wa matan banza burga da su. Mahmud lokaci ya yi za ka fara neman naka na kanka. Ya ishe ki ba kin gane ko? Ya ishe ki. Isan me ce kawo ba kin gane ko? Ka sa kan ki wannan. Tun daga ranar komai ya canza. Na haramta masa hawa motoci na daina ba shi kuɗi na. Komai ya daina yi masa daɗi, ya rasa yadda zai yi. Kaga ke da mijinki ba wanda ya kula wani na kamar da matsala. Tabbas akwai matsala, amma matsalar a gare shi take. Domin abubuwan da ya bubunne suke ta fitowa. Kamar ya? Maryam kenan. Muhammad ba mutumin kirki bane. Domin kullum muka fita da ni da shi sai mai ta haduwa da matan banza suna updating din shi akan rayuwarsu ta baya. Wata ma da ya gabatar da ni ya ce ga matarsa cewa ta yi. Tun da can har inda za ka iya wani aure kai dai kawai ka ce ka yi new cat. Ta dube ni ta ce ƙawata
da Allah ki haƙuri don na fuskanci ke ba 'yar hannu ba ce. Sharifa da gaske kike gaya mu wannan maganan? Wallahi da gaske nake miki, amma na ji daɗi. Na gode wa Allah da ya nuna mini ainihin Muhammad. Tabbi. To yanzu wani mataki ka ɗauka? Mataki shine abin da idan ki ya gane miki. Na share shi yanzu, babu ruwana da shi. Na yi mai katanga tsakaninsa da komai nawa. Ina jira har lokacin da zai gaji ya sake ni. Sharifa ki hankali kai je kuma ya miki wani muguntan daban. Mugunta ba abin da zai na daɗe da kan ƙarfinsa. Kamar yadda muryar ta gargaɗe ni, Shoko yana shirya mu ya bani mugunta. Da shirya kashe ni don ya mallaki komai nawa. Ya turo 'yan daba su kashe ni. Ta yi aka kika san cewa shi ya yi yunƙurin kashe ki? A ganin ki so nake a tsakan ki gidan nan. Me yasa zan gudu? Mahmud bai tura kashe ki. Muhammad ya tura a cikin wata irin magana kake gaya mu kare. Yana son kashe ki ne saboda ya mallaki duke ki. Lokacin da yake fada, bai san na ji ba. Ki zo ki tare da kanki gidan nan. Amma me yasa Muhammad zai kashe ni? Ya aka da sani? Me yasa kake gaya mu? Ba ki da lokaci da zan yi ki mana bayani. Me zai ga? Ki zo ki. fito ga ta nan. This is what I've been telling you people. Kun kasa ganewa. Kuna nema ku je ku ɓata min aiki a banza a wofi. Babu wani report da ya ce nuna cewa wannan matar ta mutu. Babu gawarta. Cikin da muke tunanin za mu je mu ga gawarta ba mu gani ba babu gawarta. Me yake nuna cewa ta mutu? Kawai daga gari kawai mota ya miji mata shi ke ta mutu. Kun cuce ni, kun cuce ni. Idan ba a ga gawar matar ba, kuma ya lalace. Yana hujja. Abin da motar nan ce mata Ba ɗan ƙaramin gudu ba ne. Dan ba za ta taɓa rayuwa ba. Ina mai tabbatar maka, ka daina tada hankalinka. Domin duk inda yarinyar nan take, sunanta matacciya. Ta mutu. Ta mutu. Idan ta mutu, menene ke tabbatarwa da cewa lallin ta mutu? Take what? Ko akuya ne? Aka ce yau ta mutu. Dole ne mai akuyar nan in tabbatar da ina gawan akuya. Ku tabbatar cewa akuya shi ta mutu.
yanzu yalla bai ina so ka gaya mana me kake so a yi umarnin ka ba muke kawai ka gaya mana abin da kake so a yi sani abin da zai fara shi za ku kuma can da daidai motar da baki ta za ku bincika gani waye ya biki ta sannan kuma in biki ta ina aka ɗauke ta aka kai ta da muka gano haka sai mu asalin cikin inda gawar ta take inda gawar ta take inda ita ta can ke a tunanin kina ga na ci kujeru ne ana da na rubuta sunanki a cikin kujeru ba ta biyu ki haƙuri kawai ki mutu na yi maka ka taimaka haƙuri ne in ci babu dan yi haƙuri ne kin tattara kin komai da komai kin tattara kina kafafa kina titi da kai shi ni wato kin ki wani na yadda nake so zauna ci babu wata babu to da tsufa da talauci da mutuwa dole ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharifa, lafiya? Mafarki ne Muhammad zai kashe. Ya ta kawo. Kinga, ki kwanta da hankalin kin ji mafarki ba gaskiya bane. Ba zan kwana anan ba. A can za mu wani wajen. Ni ba zan kwana anan ba. To, ki yi haƙuri. Yanzu muna aiki ne. Ihun ki ma na ji sai sa na shigo na zo duba ki. Amma zan yi nazarin inda za a kai ki. Kin ji ko? Zan koma office yanzu. In akwai wata matsala ko nurses nake ga sai su yi magana. Nan gida na ne. Ga kuma matata. Ki kwanta da hankalin ki zauna nan Allah ya ba abin da zai faru. Kin ji ko? Zainab. Yau zan koma office dama na ci barin kawo ta ne. To shikenan sai ka dawo. Na gode da irin kulawa da kuke bani. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Karki damu. Ki gode wa Allah. Kin ji ko? Sai na dawo. kamar yadda ka umarce mu da mu yi bincike mun bincika mun gano inda take. Very good.
accident. Wanda ya buge ta ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, kuma mun gano asibitin da ya kai ta har ma da ɗakin a kwantar da ita. Kuma a daren nan za mu kai mata ziyara a asibitin. Very good, very good. Yanzu we have no time to waste. Maza shirya yanzu nan zan fito mu tafi tare a fadiya. Maza ku ce ni ma yanzu zan shirya zan biyo ku. Yau kuka abin da ya faru. Game da alƙawari na ne ko? Ƙwarai. Bayan sallama ki da aka na kawo ki ne gida. Akwai wacce aka kwantar a wannan ɗakin da ki kwanta. Wani abu mamaki shine aka zo aka tada ita yau an kashe ta. Da bincike sai a gane cewa an kashe ta ne ta hanyar suka da wuƙa. Na kuma tabbata da cewa ko ma waye ya kashe ta yayin yunkurin haka ne tunanin cewa ke kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gode wa Allah da ya nuna min a mafarki. Da yanzu ne aka kashe. Subhanallah. Amma fa doctor ya kamata ku shigo da hukuma cikin wannan lamarin tun kafin lokaci ya ƙure. Ba wai ba a so a shigo da hukuma bane. Amma abin duba anan shine bamu da cikakke shaida na tabbatar da cewa Mahmud shi aikata wannan laifin. Wanda muke tunanin zai ba da shaida Habib ne, kuma a halin da ake ciki ita kanta Sharifa ba ta san inda yake ba. Sannan bayan haka kuma ba ta da koda nan bawaye shi ne tunda ta bar komai da komai nata a gida kan ta fito. Abin da kawai za a yi shine mu ta yin addu'a dai har ubangiji Allah ya sa a samu wata shaida gamsasshiya da ta tabbata da cewa Mahmud shi ne mai laifi. Amma kuma ya kamata ka lura cewa tun da ya san tana kwance a asibitin ka har ya turo a kashe ta kuma aka kashe wata ba a same ta ba, to ba zai zauna ba fa sai ya neme ta kuma zai gano cewa ba ita aka kashe ba. Kaga daga ni ka yar ita muna cikin hadari kenan. Ta bi tana ba, wato wannan binciken nashi musu muke cika ba, saboda yanzu da ke tunanin cewa an kashe ta zai zo neman gawarta domin ya binne ta hankalin sai kwanta. To in har ya fito ya nuna kansa to kare shi ta zo ƙarshe, ta haka za a gano shi. Gaskiya ne abin da Zainab ta faɗa. Ya kamata hukuma ta shigo cikin wannan al'amarin saboda kada a yunkurin kare lafiyata da kai da ita ku faɗa cikin halaka. Kin gane yanzu abin da ke so da ke? Ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Ta yaya zan kwantar da hankalina? Alhalin an je an kashe wata bata ji ba bata gani ba a kaina. Ta yaya zan yi in kwantar da hankalina? Alhalin mijina ba shi da wani buri illa ya gani a cikin kabarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A dalla tambaya ne nake yi. Allah ka sana sani. Yau sati 2 kenan matata ta ɓace, ana ta neman ta an rasa inda take. So sai muka ji labarin ashe mota ce ta buge ta kuma aka kawo ta wannan asibitin. Me sunanta? Sunanta Sharifa. Ina tunanin ba wannan asibitin bane sai dai a na gaba. Eto amma kuma an tabbatar mana cewa lallai nan aka kawo ta. Sai dai zai iya yiwa ko shi wanda ya kawo ta bai san sunanta ba, ita kuma an kawo ta ba a cikin hayyacinta ba. So zai iya yiwa an mata rijista da wani suna, amma taimaka dai ki duba ko akwai wacce aka kawo ta wanda mota ya buge ta. Akwai wata sunanta Khadija, amma mijinta ne ya kawo ta aka yi mata rijista. To zai iya yiwa ko da shi wancan da ya kawo ta ya amfani da shi ne mijinta domin a dan takaita bincike. Ai an sallame ta. An sallame ta? Shekaran jiya. To na gode. Ina ga to dai ba nan din bane kenan. To amma da Allah dan taimaka mana ke duba min address din shi wancan mijin nata da kuma sunan shi. Zan iya duba maka baranga. soyayya ce ba ni na fada ba zuciya ma shaida ce na kama da san ki gare ni ke mai iko ce ta so masoyiya ki tare ni dan ba a raba hanta da jini so ne fasarar zancen abadan azaman ku da juna ba kwace amana ba sai bai ta so duba kalle ni mai kyawu ce zan so ka nutsu a gare ni kai ne kayo dace in yi ladabi biyar a gare ka farin lace kai ne nawa ka sani a so ba a raba hanta da jini so ne fasarar zancen abadan azaman ku da juna ba kwace amana ba kullum burin zuciya ta kalle kikin cikar